kun san wanda mutum ne ya fara zubar da penalty a duniya? Wannan shine Denis Law, mutumin da ya fara zubar da PK a duniya baki daya. Shi da wannan mutumin da kuke gani dan asalin kasar Scotland ne, kuma sun yi wasa tsakanin Manchester United da Hull City a 1970. Shine ya fara zubar da PK a wannan wasan. Abin da ya kamata ku sani a wannan labarin shine an fara buga penalty tun a shekarar 1891. A wannan lokacin aka fara zubar da penalty, amma a wannan lokacin da ke babu cikakken bayanai, a wannan lokacin ba a san wane takamaiman mutumin da ya fara zubar da penalty ba. Amma a shekarun 1960 zuwa 1970 a lokacin an fara samun ci gaba, ana iya rekodin na abin da ya faru. To a wannan lokacin 1960 zuwa 1970 wannan abu ya faru, wanda wannan dan wasa mai suna Denis Law shine wanda tarihi ya tabbatar da cewa shine mutum na farko da ya fara zubar da PK a shekarun 1960 zuwa 1970. Kuma wannan lamari ya faru ne tsakanin Manchester United da Hull City a wannan lokacin. Kuma wannan mutumin shi dan Manchester United ne, dan ya taba lashe gasar Ballon d'Or a shekarar 1964. A tunaninku wani dan wasa ne bai taba zubar da penalty ba a tarihi?